kai ko wai dan kutumar ubanka ba hotoro, wannan irin lalataccen mutum ne, fajiri fasiki dan iska. Wai kai ko ba hotoro, wanne irin ɗan lalatacciya ne mara albarka, ɗan Allah ba ni mu je biki. Wai kai Uncle Baffa Hotoro, wanne irin ɗan kutumar uba ne kai mara tunani. Kai wai yanzu Baffa Hotoro, Uncle Baffa Hotoro, mutumin da baka iya hana antinmu birthday ba, yau kai ne har za ka hana junior brother ɗinka yin da'awa. Don haka Uncle Baffa Hotoro dan ubanka, kana ji? Uncle Baffa Hotoro dan ubanka, ka fara hana matarka yin birthday a gidanta, gabanin ka zo ka ce za ka hana wai wannan yaron. To ba damuwa, ni wannan yaron ne, yanzu wannan magana da na karanto yara ce ko ba yara ba. Ashe kaga tunda ni yaro ne kai babba ne, to yadda kai wa waɗanda suka girme ka, su Albani, Sheikh Albanin Zaria, su Dr. Idris, kai musu rashin kunya ka zage su, suna gaba da kai a matsayinka na yaro, to ni ma yau ga yaro zai ci ubanka. Yauwa, ai kuruciya an ta haɗu da karatu da zafin kai kuma da fahimtar manhajin karatu manhajin, to za ka ga abubuwan tab nake da kuruciya. Yauwa, ni in fito in ce kawai dan ubanka ba komai bane. Irin wannan yaran ba abu ne mai sauki. Ba ruwana da saɓanin da kake da wasu, ko alkunya ko kara, ba ma kai ba, duk wanda ya harara gefe akan magana ta yaki fitowa da rake ya magana, ko ya mun kara ko alkunya, Allah ya tsine masa albarka. Duk wanda bai fito ya mun raddi ko kalubalance ni ba a lokacin da na kuskure, wallahi munafiki ne. Kai in dai ka fahimta kuskure ne kuma ka ki fitowa ka yi mun magana ko raddi, Allah ya tsine ma albarka. Ko kuma duk wanda ya mun alkunya ko kara da kai Baffa Hoto da kace wai wasu suna mun kara, kai ba za ka yi mun kara ba, to duk wanda ya mun kara Allah ya tsine masa albarka, Allah ya tsine masa albarka. Dan haka Uncle Baffa Hoto, ka fara hana matarka yin birthday before ka zo ka ce za ka hana ni. In kuma kana buƙatar in fara gabato da witness to. Yawwa. Sannan bayan haka, nan na ganka a kwanan nan a Ghana ne ko ina kana yin hotuna da mutane. Wannan yana daga cikin abin da nake so in tabbatar ma da cewa kai mai son zuciya ne. Kamar yadda ka yadda da hadisin inna abi wa abaka finnar, kace babu wani tawili, to dan ubanka me yasa ba za ka yadda da hadisin inna ashaddan nasi azaban inda Allah yawmal qiyamati al-musawwiruna ba. Kai ne za ka sa min ka'idoji da abin da ya kamata in yi, bayan ba ne ke sai min datin da kace tana da arha a Libya ba, bayan ba ubanka bane ya haife ni, bayan ba ubanka bane ya koya min karatu ba. Wai shin ubanka ma ahlus sunna ne ya kai Uncle Baffa Hotoro? Shin uban mu ahlus sunna ne? Ashe fa na manta fa kai uncle ne. Uncle Baffa Hotoro, karamar su Malam Jafar da su Malam Albani wallahi ita ce ta kama ka har ya sa ka shigo cikin yatin ɗina. Gashi annabi ya ce shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati biya'un nusba, amma saboda kai daƙiƙi ne, gashi kuma Malam Albani ya ce hadhihi shafa'atu laysat lil muttaqin, yace wannan ceton ba fa ga masu tsoron Allah bane, ba su da alaka da wannan cutar masu tsoron Allah. Sai na ce to ni Allah kakka sani a ciki, me laifi na, what is all is all. Amma da yake kai fajiri ne Uncle Baffa Hotoro, kai dan kutumar uban mai rai ne, dan durin uwarka, wai yau kai ne kake iya zuwa amma dai haka ba zan cire ka daga manhajin sunna ba. A ba zan cire ka ba, wallahi ba ni da hali in cire ka. Na yarda cewa kai ahlus sunna ne, kana da kurakurai, akwai inda mun haɗu da kai, akwai inda mun saba da kai, tabbas. Kuma gobe ba zai hana in an taɓa Uncle Baffa Hotoro bisa zalunci ba, ko an ja da maganar da Uncle Baffa Hotoro ya zo da ita ba, in fito in yi difa'i in ba shi kariya, ina tare da shi. Amma saboda son zuciya, iya wannan gaɓatawa kace nan ne kuskure, in kawo magabacin da ya taɓa faɗa irin wannan magana da na faɗa. To sai na ce ma yanzu karatun ne ba gane ba ya kai wawa ɗan iska. Addu'a daban, yin fatawa daban. Fatawa ce sai dole ka samu magabacin da ya fahimci wannan ayar ko hadisin da ka fassara shine, amma ita addu'a ya halatta du'a'u bi ghairi ma'ana bi ghairi ma'fur, yin addu'a ba tare da sai lalle an samu wani magabaci da ya taɓa yin irin ta ba. Shikenan fa karatun fa, tunda ka ce nan ne kawai nake da matsala inda muka saba, amma ka ce sauran da na ce ba a roƙon manzon Allah, a ce manzon Allah ka cece mu, kai ma ka ce 100% kana tare da ni, aqida ce na faɗa, ilimi ne. To wannan ne kake da ja akan shi. Kaga kai dan gwara-gwara akan Anas Idris, shi gaba ɗaya kore min magana, bai ma yi adalcin da kai ba. To inda kai adalcin Allah ya saka ma da alkhairi ya kai
Uncle Baffa. Kaga tabbas ka ce abin da na faɗa akan wannan aƙida ce da bawa Allah haƙƙinsa, amma kawai inda kake da matsala da ni a cikin minti 6 sakan 5 ɗin nan inda na ce Allah kar ka sa ni cikin wannan halin na ahlul kaba'ira da har sai na buƙaci ceton manzon Allah. Wannan fa kawai shine. To da haka yanzu ga amsa ka an baka. Kai ko wai dan kutumar ubanka Baffa Hotoro wannan irin lalataccen mutum ne fajiri fasiki dan iska. Wai kai ko Baffa Hotoro wanne irin ɗan lalatacciya ne mara albarka ɗan Allah ba ni mu je biki. Wai kai Uncle Baffa Hotoro wanne irin ɗan kutumar uba ne kai mara tunani. Kai wai yanzu Baffa Hotoro Uncle Baffa Hotoro mutumin da baka iya hana antinmu birthday ba, yau kai ne har za ka hana junior brother ɗinka yin da'awa.